Abin da ya saka ni nazari na yunƙuro na doki tambari, na gaskiya ko za a san mari ba za ya sa na furta gaibu ba. Shahararren fitaccen mawaƙin nan na Hausa wato Nura M Inuwa. Nura M Inuwa ya bayyana cewa zai fice daga tafiyar nan ta ƙungiyar 1313 da yadda aka yarjejeniya za su goya ma Bola Ahmed Tinubu baya ya samu hawa wannan kujera. Nura M Inuwa ya bayyana cewa ya ja tasa tawaga daban da mawaƙa, ya haɗa gurub na mawaƙa waɗanda ya ga za su iya taimaka masa zuwa ga wannan tafiya ta Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya bayyana cewa shi yanzu tafiyar Rabi'u Musa Kwankwaso yake, ya baro tafiyar Bola Ahmed Tinubu. A inda jama'a da yawa suke mamakin ficewar Nura M Inuwa ta wannan tafiya, Nura M Inuwa ya bayyana cewa ba abin mamaki ba ne ba, siyasa ra'ayi ce, wanda ya jawo shi jikinsa shi yake yi. Da ya yi alƙawarin zai mara wa Bola Tinubu baya, kuma yanzu siyasa 'yan ra'ayi ce, ra'ayinsa ya canza ya koma tafiyar Rabi'u Musa Kwankwaso. Nura M Inuwa, mutane da yawa suna son su ji dalilin da ya sa Nura M Inuwa ya fita daga tafiyar Dauda Kahutu Rarara, a yayin da ya juya musu baya lokaci ɗaya ya fita daga tafiyar su ya dawo tafiyar Rabi'u Musa Kwankwaso, a inda wasu suke ganin cewa wannan ya samu asali ne ta wani dalili wanda shi kaɗai ne ya san wannan, sai kuma shi wanda ya jawo shi a wannan harƙallar. A inda su kuma mutane Kannywood da suke ganin cewa a'a, su kuɗi suna iya canza ra'ayin koma waye, suna iya canza aniyar kowa da ra'ayin kowa. Rabi'u Musa Kwankwaso ya jawo Nura M Inuwa ne a jikinsa don ya taimaka masa da baiwar da Allah ya bashi a samu a ci nasara, ya bashi lokacinsa da ƙuri'o'insa da mutanensa don Allah ya ba da sa'a a samu hawa wannan kujera. A inda wannan tafiya ta Nura M Inuwa wadda ita ce za ya yi a halin yanzu ta ba mutane da yawa mamaki, a inda a ƙanƙanin lokaci Nura M Inuwa ya fito ya bayyana cewa shi yanzu sai Rabi'u Musa Kwankwaso ya jaye daga tafiyar su Dauda Kahutu Rarara ta Bola Tinubu, ya dawo jam'iyyar Rabi'u Musa Kwankwaso. A inda muka so mu ji dalilin yin hakan, sai dai hakan bai samu ba. Dauda Kahutu Rarara ya bayyana cewa a'a, mutane suna faɗin cewa Nura M Inuwa ya jaye daga tafiyar su ta 1313. A'a, Nura M Inuwa bai jaye daga tafiyar su ta 1313 ba, illa kawai siyasa ce ra'ayinsa yake yi, shi ma ra'ayinsa yake yi, kowa ya yi ra'ayi ne. Amma tafiyar su ta 1313 tana nan ƙalau, babu abin da ya shafe ta, babu abin da ya haɗa siyasa da jam'iyyar su ta 1313. Ƙungiyar su ta 1313 tana nan lafiya ƙalau, babu abin da ya haɗa ta da siyasa, illa kawai siyasa ra'ayi ce. Nura M Inuwa ya ji baya ra'ayin tafiyar su ta Bola Tinubu, ya koma ta Kwankwaso. To ba wani abin mamaki ba ne, kuma ba wani abin tasa hankali ba ne, in ji Dauda Kahutu Rarara. Ya bayyana cewa mutanen da suke yawo suna faɗin cewa Nura M Inuwa ya bar ƙungiyar 1313. Nura M Inuwa bai bar ƙungiyar 1313 ba. Siyasa ra'ayi ta, shi APC yake, kuma ko yanzu ra'ayi ne ya canza, zai iya bar APC ya koma wata jam'iyya. Siyasa haka ta gada, siyasa ra'ayi ce, inda ka ga za ka fi samu can kake yi. Siyasa dama inda ka ga za ka samu can kake yi. So Nura M Inuwa ya hango cewa tafiyar Rabi'u Musa Kwankwaso zai fi samun alheri idan a ɗore. To don haka shi na canza ra'ayi ya koma jam'iyyar Rabi'u Musa Kwankwaso. Don haka yana roƙon mutane don Allah su bai yaɗa jita-jita abin da ba su tabbatar ba. Suna yaɗa jita-jita Nura M Inuwa ya yi ya bar 1313. A'a, Nura M Inuwa bai bar tafiyar su ta 1313 ba. Nura M Inuwa yana nan cikin 1313. Ba abin da ya haɗa siyasa da ƙungiyar su ta 1313.
ƙungiyar su ta tatin ba siyasa ba ce, ba ƙungiyar siyasa ba ce, ƙungiya ce ta haɗin kai, ƙungiya ce ta taimako, ba ta siyasa ba ce, in ji Daura Kahutu Rarara.